dan Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum ƴan uwana abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shiri mai suna ni da Hamisu Breaker. Yau da wannan channel tamu ta duniyar mawakan Hausa TV ta yi babban kamu, yadda ta samu muku ban jaruminku wato Hamisu Breaker. Za mu tattauna da shi a cikin sabon shiri namu suna ni da Hamisu Breaker. Barkanka da zuwa Hamisu Breaker a cikin wannan channel tamu ta duniyar mawakan Hausa. Mun gode Hamisu Breaker da bamu lokacinka da kai kuma wasu tambayoyi akan wasu dalilai da magoya bayan ka suke tambayar mu akai. Za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Hamisu Breaker, wayansu ce ta yaya ka samo sunan Hamisu Breaker? Sunana Hamisu Sa'id Yusuf, amma an fi sani na da Hamisu Breaker Dore. Ana ce min Breaker ne, da asalin sunan Born Breaker ne. Ana ce min Breaker sakamakon lokacin na tashi ina rawa irin ta kakkarya jiki irin rawan Michael Jackson, shine ake kira na Breaker. An samu ku wannan tambayar magoya bayan Hamisu Breaker. Tambayar mu ta biyu Hamisu Breaker, dan Allah wayansu mutane da yawa suna cewa kana shaye-shaye. Dan Allah da gaske kana shaye-shaye ko baka? Rashin fahimta na mutane da basu mun ba shine kalmar da ake dora mun ta shaye-shaye. Za a kawo gift din kayan shaye-shaye da zaman burgewa, abinda ni kuma ban ta'ammali da shi. Abinda na sani shine Allah ya halitta mutane da dama a duniya. Akwai mutanen da suke da kamanni na masu shan hayaki, da aka samu mutum yana da bakin baki, skin din shi dark. Mafi akasari mutane suna kallon da idon shi ja ko sai a zata yana shaye-shaye, kuma mafi akasari wasu zaka ga ba shaye-shayen ne ya mai da su haka ba, a'a asali halittan su ne a haka. Idan an samu ku tambayar ku ta biyu magoya bayan Hamisu Breaker, to tambaya ta uku Hamisu Breaker da zamu ma, wata waka ka fi so a duk waƙoƙin da ka yi, sannan kuma muna so ka gaiga mana ita waƙar da ka fi so. Waƙar da na fi so idan zan rera ita ce waƙar da nake cewa ba ni dama ya masoyiyata, mai rabon ya gabaɗi zai gani gwanata, cikin masoyanki a yanzu na yarata, tunda ni zan iya baki rayuwata. Tambayar da za mu ƙara ma Hamisu Breaker, dan Allah me yake saka farin ciki? Wanda ya fi sa ni farin ciki shine masoyana gaskiya. Duk yanda nake ganin suna goyon bayana, wani abin yana matuƙar faranta min rai sosai. Hamisu Breaker, wani lokaci ne waka ta fi zuwan ma in za ka yi? Lokutan da na fi samun waka shine lokacin bakin ciki da lokacin farin ciki. Dan Allah Hamisu Breaker, da Allah wata waka ce wanda ta fi ɗaukaka a waƙoƙin kai? Gaskiya tun da na rera waƙar jarumar mata zan ci nasara ta ƙaru. Hamisu Breaker, wacce ce budurwarka ta farko? Budurwata ta farko a duniya? Ita ma sirri na ne. Hamisu Breaker, nan gaba ko kana tunanin zaka daina yin waka? To barin waka nan gaba abu ne wanda yake a cikin rayuwata, kila wakala. Domin kamar yadda na faɗa a baya, ita sana'a daidai take da ƙaddarar ɗan adam. In Allah ya so canja mu, za ka ga ya canja mu a kankanin lokaci. Hamisu Breaker, wani abu ne in magoya bayan ka suka haɗu da kai suke yawan gaya mashi? Tambayar da na fi gajiya da amsa ta daga masoya zuwa mutanen gari, wajen kai ko da gaisawa aka yi, mafi akasarin mutane ba su fiye wucewa ba sai sun mun tambayar shine yaushe zan yi aure. Hamisu Breaker, tambayar na ƙarshe ana, taya ka gane kana da baiwa? To gaskiya baiwa a cikin ɗan adam sirrika ne wanda shi da kansa ɗan adam bai fiye sanin yana da su ba, amma baiwa ta wadda ta bayyana da na ba sani shine waka. Hamisu Breaker, mun gode sosai da amsa gayyatar mu da kai da kuma ba mu amsoshi daidai da tambayar da muka ma. Sai dai mun ƙara kiranka a cikin wani sabon shiri na gaba. Magoya bayan Hamisu Breaker, kun ji tattaunawa mu da muka yi da Hamisu Breaker a cikin shirin ni da Hamisu Breaker. Mun gode, dan Allah ka danna mana subscribe a wannan tashar, kuma baka danna ba sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, muna ɗaukar shirye-shiryen mu za mu sanar da kai.
Mun gode zaɓar tashar duniyar mawaƙan Hausa TV. Mun gode Hamisu Breaker. Sai an jima.